Na kwana Antinos. Lafiya ƙalau ɗan baiwa, zan je wurin aiki ka kula da gidan. Allah ya sa in samu abin hawa da wuri. You carry for your back, but not the do young gawo. Da muke san irin mu muna tafi da kasho ga class. Oh my god, daga da kike saka. A'a, sannan Antinos, ina za ki je ne haka? Malam Ajebu wurin aiki zani. Shigo in kai ki Antinos. Ok, na gode Ajebu. Baby, sure you know say. Malam Ajebu, bai kamata kana kunnawa kunnuwanka sauti mai ƙara haka ba. Bai dace ba ta yaya? Ajebu ya kamata kasancewa kunna kiɗa mai ƙarfi a cikin mota hakan zai iya haifar ma da kunnuwanka matsala musamman bayan tiyatar kunnuwanka bai dace ba. Yanzu kunne na ya yi lafiya Antinos, kuma ko na saka kiɗan kunne na baya min zafi. Kunnenka har yanzu yana cikin rauni Ajebu. Hayaniyar kiɗan da kake sawa a mota mai ƙarfi yana iya lalata kunnuwanka sosai musamman ma yanzu da kake cikin lokacin murmurewa. Kaga kamar raunukan ciwo ne idan aka motsa su da wuri ba sa saurin warkewa yadda ya kamata. Oh, haka ne? Kenan yanzu saka sauti mai ƙara a cikin mota zai iya haifar ma da kunne na matsala kenan? Haka ne, ba ma a yanzu kawai ba har ma a nan gaba Malam Ajebu. Kare kunne daga sauti mai ƙara na da matuƙar muhimmanci domin ji abu ne da ba za a iya dawo da shi yadda yake ba idan har ya lalace. Na ko gode Antinos, kuma zan kiyaye nan gaba. Yauwa, wannan shine daidai domin yana da kyau mu ci gaba da kulawa da kunnuwanmu a koda yaushe.